mun sha bayani wajen Imam Malik kamar yadda Ibn Khuwayz Nindad Al-Maliki Al-Basri yace wajen Imam Malik ɗan ilmin kalam ɗan falsafa sune ɗan bid'a haka wajen sai Imam Ahmad ɗan ilmin kalam ɗan bid'a ko littafin sa ba za a yi littafin ma tsagewa ma za a yi raddi ga wannan asarin na Shirmi na Kaduna da yace ba littafin da za a hana mutane sai karatu tsage ga wannan Abdul Latif wanga kaka na Salih bin Abdul Aziz wannan shine Abdul Aziz ne kakan shine Abdul Latif hukunta wani suka yi saboda yana karantar da Ihya Ulumuddin na Al-Ghazali hukunta shi kuma a tsige shi daga matsayin sai kana ji asarin shirmi kan izala sula suna sula ma kasa kana ƙara shirmi kana ƙara wauka ijma'i ne wajen salaf litafan yan bid'a tsage su a kone su a kone su duk litafin da zai iya kawo rudani ci al'umma halasu ne a tsage shi a kone shi Usman bin Affan radiyallahu anhu lokacin da ya dora mutane akan mushaf da akira al-mushaf al-Uthmani sauran masahif kin sai aka toye su sai aka toye saboda ne barin su zai kawo rudani ci al'umma akwai sabban da suka tarbuta tafsir na al-Qur'ani tare da al-Qur'ani ba yaban manzo al-Qur'ani da magana da maganganun na tafsir tattage su akai aka kone su kai asar ka ce ba litafin da za a tsage hal litafin Qardawi ba za a tsage ba hal litafin Sayyid Qutb ba za a tsage gane ko saboda haka wanga ba salfiya suke karantarwa ba sunna suke koya ma mutane ba abinda suke koya ma mutane illa bayan shubahat yaqi da al-manhaj as-salafi suna hana mutane su gane tsantsan da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ta fara da'awa ce da ta fara da bayyana kanta da wadda ba ita ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musulunci ya bayyana shi ya bambanta musulunci da yahudanci duk wata hasala ta yahudi tare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kokarin zuwa da hasalawar ta saba ma yahudi alqibla bayan wata 16 alqibla musulmai daya da yahudawa da addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya canza musulmi alqibla aka koma aka kara raba gari da yahudi har cikin azumin ashura sai da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan raba gari da cikin azumin sai asir kana ganin Umar da yazo da wani littafi na at-taura da wani abokin mu'amalar shi ba yahudi na kasar khaybar ya rubuto mai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam hana shi karatun shi kai asir kace ba litafin da za a hana mutane karatu yana haga asiru kai ku ne ke kiran mutane akan bata saboda mai kiran mutane akan littafin yan bid'a irin Sayyid Qutb ba maha'inci irin wannan mutum Umar radiyallahu anhu daga baya wa'an suka zo mishi da wani littafi ne yahudi bayan ya dauke wannan darasi yace ko rubuta littafin da hannunku suka ce a shi sun rubuta saboda sun yi tsoron bulala ne na Umar yace inda ko rubuta littafin ne ce da na tikam ka gane ku Umar kashi zai ba mutum yana karatu saboda haka irin abinda su Muhammad Awul Albani zare suke kiran mutane akai kuskure ne Allah shahe musu kurakuran su mudus Allah shahe mana kurakuran mu mudus amma kuskure ne Albani na kiran daliban shi su je su saurari shi Rusali kina ka dalili da Ibn Taymiya haba Albani Ibn Taymiya zaka kusanta daliban ka da Ibn Taymiya wani tsari aga daliban ka game da shubhat ke shi Rusali Rusali Najeriya karawa da shubuhin shi Rusali Najeriya ai sai wanda ya sha manhajin salafa ya koshi amma kana kiran daliban ka su saurari shi Rusali kana kiran daliban ka da su kulla alaka da kristoci mun gane ko ba haka ake ba kamar yadda magabata suke cewa la haka za turadul id ba haka ake kiwon raquma ba haka ake tarbiyantar dalibai ba dalibai yan kankana kana tura su ta saurari bajimin dan bid'a wanda ciki yake da shubha babu wanda yake assalama asha'ira da yan dariqa shubuhi kasar Najeriya da Niger irin wannan sharu sali kana kiran daliban ka ta saurare shi karanta durusi shi ba su iya wannan talafa manhaj al-manhaj as-salaf su ayyub as-sikhiyani manyan maluma ne da su Muhammad bin Sirin ko aya ta al-Qur'ani ba sa barin dan bid'a karanta musu ballantana irin su sharu sali wanda bid'an su in ka kwatanta bid'an su in ka kwatanta bid'an wanda su ayyub as-sikhiyani bid'an wanda suka kima sauraren ayar al-Qur'ani gure su da bid'an su sharu sali haka ce wa'ancan salaf saboda su sharu sali tun zo da bid'a in uluhiyya a cikin rububiyya da cikin al-asma'u sifat tun zo da shirka kana kiran mutane su saurare wa'an gabe jama'an bid'a kana ganin wannan manhajin salaf an ga ba manhajin salaf ba